Dan uwa in har ka san kana amfani da wayan Android ya kamata a ce ka tsaya tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshen shi ka kalle shi, domin ko wannan bidiyon zai taimaka ma a rayuwa yadda baka tsammani. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Sulaiman Esman. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku wani settings wanda yafi kowane settings muhimmanci a wayar Android. Menene wannan settings din? Wannan settings din ba kowane settings bane illa emergency information. Yadda zaka je ka seta emergency information ɗinka a cikin wayarka. Menene emergency information a Hausance? Emergency information a Hausance yana nufin bayanan gaggawa. Wannan bayanan gaggawa za mu nuna muku yadda za ka je ku seta shi, amma kafin mu je kai tsaye ga bidiyon bari na dan muku bayani akan emergency information domin ka san shi. Emergency information guri ne da aka je ka seta adireshin ka, misali da lambar wayan wani naka, koda kana irin kana neman taimakon gaggawa a wani guri ba a san gidanku ba kuma ba a san daga inda kake ba, za a iya zuwa ta wannan wayar taka a ga inda ka je, a ga adireshin ka ko kuma a ga lambobin wani naka da ka je ka aje sa emergency information. Misali ko kuma ka je ka rubuta wata cutar da ke damun ka, misali irin kana da ciwon siga, hawan jini ko kuma dai wani ciwo wanda ka san wannan ciwon yana tashi ma akai-akai, zaka iya zuwa ta wannan settings din ka je ka sa wannan cutar da ke damunka, ko kuma misali maganin da kake amfani da shi zai iya ciwon ka zai iya tashi ma a wani guri, misali inda kake neman taimako, to kasancewa ba a san kalan maganin da kake amfani da shi ba, ta wannan settings din da aka je ka seta za a ga kalan magungunan da kake amfani da shi. Ko kuma misali irin kana da irin ka dau alƙawari cewa in ka mutu a dau wani bangare na jikinka ka ba da shi fi sabilillah ga wani, to duk ta wannan emergency information din zaka iya zuwa ka seta wannan. To kar daina cika ku da surutu, mu je kai tsaye domin ku ga yadda ake seta wannan emergency information na cikin wayarka. Amma kafin in nuna muku ina roƙon ku da akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna mun subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Don kamar yadda muka ce za mu nuna muku yadda za ka je ka seta emergency information ɗinka misali. To kun ga yanzu misali wannan wayar ta shiga ki, ba za mu iya zuwa mu shiga ko ina ba a cikin wannan wayar har sai mun cire security ta, amma ta iya ba mu dama misali mu shiga, kun ga kyamara, mu je mu hoto ko bidiyo, duk dai abin da muke so duk za mu je mu yi misali, amma dole in za mu shiga wani guri sai mun cire security ta. To in kana so misali ka seta emergency inka, abinda zaka yi shine aka yi kamar zaka cire security, bayan ka yi kamar zaka cire security ga inda aka rubuta emergency din nan, ko sai ka danna akan emergency. Bayan ka danna akan emergency ga yana inda aka rubuta emergency information a saman nan, ko zaka danna shi, zai ce ka taba shi so biyu, ko zaka kara taba shi. In ga yanzu in mutum misali ya je ya seta irin adireshin shi da lambar wayan wani nashi, lambobin wayan wani nashi wanda za a kira, ko kuma da irin launin jinin shi da cutar da ke damun shi da abin nan, da duk wani dai abu da bayanan likita duk zaka gani a nan. To yanzu ba mu riga mun seta ba, amma za mu nuna muku yadda za ku je ku seta. Yanzu misali ko da misali a ce kun irin wani mara lafiya ne ba a san daga inda yake ba, in ya seta wannan abun duk anan za ku je ku gani ba tare ma da kun san security wayan shi ba. In dai da ko baka san security shi ba za ka iya zuwa. To ta ya zan je in seta wannan abun? Ku biyo mu domin ku ga yadda za mu je mu seta wannan. Don kaga yanzu dai ba abin da ka sa, baka sa kowane bayanai ba, gashi nan an ce no information about the phone's owner. To in kana so ka sa, za ka zo gun dan wannan dan abin nan alƙalamin nan sai ka danna shi. Bayan ka zo gun na alƙalamin nan, kun ga gashi nan an sa names, ma'ana suna, address da adireshin ka, da blood type launin jininka, da allergies ɗinka, da irin rashin lafiyan da kake ɗauke da shi, da kuma medication magungunan da kake amfani da shi, da organ donor abin irin ka irin kyautar da ɓarin wani sassa na jikinka, da medication da dai sauran abubuwa. To kaga nan duk zaka seta wa'annan bayanin. To in kana so misali ka seta
zaka zo nan add information din nan misali ko sai ka danna add information. To kun ga abin da zaka yi na farko shine misali wannan zaka zo ka zo gun name sai ka danna. Bayan ka zo gun name abin da ake da bukata shine ka sa sunanka misali. Bari mu sa sunan mu. Bayan mun sa sunan mu kai za mu zo nan mu danna OK. To kun ga yanzu sunan mu ya hau. Sai adireshin mu misali muna so mu seta adireshin mu za mu zo shi ma nan kai sai mu seta adireshin mu. Kai za mu zo mu sa adireshin mu. Kun ga yanzu mun sa adireshin mu gashi nan number 12 Birnin Magaji close by Abuja Road Rigasa Kaduna. Zaka sa adireshin inda kake, gidan iyayenka ko kuma dai gidanka da kake zaune. Bayan ka sa adireshin ka sai kai ka zo ka danna OK. Kun ga yanzu shi ma adireshin mu ya hau. Sai blood type ma'ana launin jininka, wani kalan jini kake amfani da shi. Kai zaka zo ka danna nan, to zaka zabi ga jini nan kala gashi nan ga O plus nan, O minus, A plus da dai duk kalan dai jini kala. To misali jini na O ne, O plus ne haka kai zan danna O plus. Kun ga O plus shi ma ya hau blood type ya hau launin jini. To sai allergies ma'ana rashin lafiyan da kake dauke da shi ma zaka shiga haka sai ka rubuta rashin lafiyan da kake amfani da shi. To misali ina dauke da ciwon ulcer ne ko kuma ciwon zuciya ko kuma dai wani dai ciwon da na san ina abin nan da shi yake damuna yana tashi min akai ko zan je in sa. To bari mu je mu sa misali. Kun ga mun sa malaria misali, za mu danna mun sa malaria, ina dauke da ciwon malaria misali. Sai medication gashi nan medication din nan shi ma zaka je ka sa magungunan da kake amfani da shi misali ina amfani da irin vitamin C da daidai sauran dai magani misali da kake amfani da su. Bayan ka misali kana amfani da vitamin C misali zaka yi koma sai ka ƙara rubuta wani maganin da kake amfani da shi misali muna amfani da irin paracetamol, zan rubuta paracetamol in yi koma da duk dai wani magunguna da nake amfani da shi. Kawai bayan na rubuta zan zo nan kawai na danna OK. Bayan na danna OK shi ma magani kun ga ya hau gashi nan vitamin C. Sai organ donor misali wani sassan jiki da ka bayar misali ka yi alƙawarin cewa in ka mutu za a ɗau wani sassan jikinka misali haka ko zuciya ko koda ko dai wani abu da kake so in ka mutu misali ko kuma ma baka mutu ba wanda ka yi alƙawarin ka bayar kawai zaka zo ka danna organ donor nan. Bayan ka danna shi ko in baka bayar ba zaka sa no, in ka bayar sai kawai ka sa yes. Kun ga yanzu ka bada wani bangare na jikinka misali ka ce ka bayar. Sai medical note ma'ana me ake nufi da medical note? Medical note irin bayanan likita da kake zuwa misali likita ya ma wasu bayanai, to anan zaka rubuta a gun medical note din nan zaka rubuta misali likita ya ce a ringa min kaza ko kuma ciwo na ya tashi a mun kaza da dai duk sauran dai bayanan da likita ya ma misali ko zaka rubuta bayanan da ya ma sai ka danna OK. Bayan ka rubuta bayanan da ya ma to wannan bayanan sun hau. Kun gani misali kun ga yanzu duk sun hau. Sai abin da zaka yi shine aka zo nan add contact din nan sai ka zabi wani lamban wayan wani naka misali irin wanda kake so in kana neman taimakon gaggawa za a kira shi a cikin gidanku ko kuma dai wani dan uwanka haka. To anan zaka zabi wanda kake so misali bari mu zabi wannan shi muke so misali gashi nan mun sa. In ma zan ƙara misali zan iya zuwa in ƙara zaben wasu misali in danna. Kun ga duk dai adadin waɗanda kake so in kana ma so ka cire zaka iya zuwa gashi nan cancel. Bayan ka danna cancel kawai zaka zo kawai yanzu ka saita wa'annan. Bari mu back ku gani. Kun ga yanzu duk wa'annan sun hau. Kun gani emergency information suna na Suleiman misali ga adireshi na ga blood type launin jinin da nake amfani da shi ga cutar da take damuna malaria ga launin jini na nan O plus ne gashi nan ina amfani da maganin vitamin C organ donor na bayar da wani sassa na jikina da kuma bayanan likita. To anan za a zo kuma in ka ga contact da ka bayar nan misali ko da wani irin naka dan uwanka irin in ka shiga wata matsala za a kira shi. To ta wannan hanyar ne aka je ka seta emergency information ɗinka. Wannan settings din yana da amfani matuƙa sosai a rayuwa wanda duk mai amfani da wayar Android ya kamata a ce ya seta wa'innan. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu, mun gode.
Barkanmu da dawa, wannan duka shine karshen bidiyon namu. Da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka saita wannan emergency information. Da fatan kai ma ya kamata a ce ka ma saita wannan emergency information domin wannan zai taimaka ma a rayuwa yadda baka tsammani. Wannan shine karshen bidiyon namu. Mun gode.